dan an baka aiki baka yi. Na ce ka tare mu yanzu gashi ka janyo nan din nan na ce ciwo ne. Aile kunka ne. Na taba kan na nuna ma ka ji gane ba wani laifi na in na baka abu na ce ka toshe mun wuri sai ka ki na kusan daina baka kuɗi na yawwa na kusan daina baka kuɗi na kuma kai da bani kuɗin adashi kuma ni da me zan ba ka yi min aikin da ya kamata ka yi min na ɗauko ka ne don ka ringa dan tare min abu kana dan wannan ina diga shi ka janyo kuguna sai ciwo yake na ci dariya da aka buga ma okay dariya ma ka ci ko ina yi ka daina yin irin haka yawwa ba na son yawwa sadiya dan Allah zo ki ji mana dama ina son yi wata magana da ke zo ki ji sadiya ki zo in ji dan malam zo ki ji yawwa ko kefa yawwa haka nake so a tsaya ka je ka majalisa zan zo yanzu ka je zan zo yanzu magana za mu yi da ita malam kuma sai ka kore ka je zan zo yanzu bari magana za mu yi da ita je ka zan zo yanzu je ka yawwa dama so nake yi mu yi magana da ke yawwa soyayya nake so mu fara yi da ni da ke kin san duk garin nan ni kadai ne mai adashi kuma kin sani yawwa irin soyayyan nan ta indiya wannan zabi kin ga dan wannan abun hancin zan ringa sai miki irin sa ko me kike so za a yi soyayya kuma iri dan malam irin ta indiyawa yi mana kuma za ka iya haka me zai hana hada daukar sa habba to nawa kike in na dauke ki a ni kai to ai ko shi kenan kaga yanzu gidan mu ba kowa ka zo mu je gida sai mu je yauwa yanzu nawa kike so ma in ma fara baki ba kuma mu fara zuwa gidan mu je to shikenan mu je zo mu tafi ai abin da nake so da ke kenan ko da wani lokaci